Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Usman Y Musa kamar yadda kuka sani. A darasinmu na yau zan kawo mana wani sabon site wanda aka yi sabon launching ɗin shi ma ana iya making money online, wanda sun saki na free wanda za ka yi testimony ka gwada shi ka fitar da kuɗinka, sannan kuma sai ka yi register da su wannan site ɗin. Amma kafin mu shiga bidiyon mu kai tsaye, ga sababbin shigowa wannan channel ɗin namu, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yawwa za mu tafi bidiyon mu kai tsaye, za mu shiga Chrome. Muna shiga Chrome shi ne wannan fuskar website ɗin nan. Amma ga sababbin zan ajiye mana link ɗin wannan channel ɗin a description ko comment. Yawwa sai ku samu sai ku shiga ku yi. Yawwa na farko za ka ga an sa wajen phone number ga shi nan, please phone number ga shi nan, kuma za ka sa wannan code ɗin da suka sa ma a nan gurin. Idan ka sa sai ka sa passport, kana sa passport sai ka confirm passport, kana confirm passport nan kuma inviting code ne za ka bar shi saboda kar ka goge shi, na inviting code ne. Bari mu gwada muku ku gani. Yawwa kun ga mun shigar, to yanzu kawai za mu danna register now, sai mu danna shi. Bari ka gan shi nan gurin, sai ka danna shi. Kana danna shi ga shi nan ya yi registration successfully, to ya shigo da mu cikin shi site ɗin. Na farko idan za ka duba BP area nan gurin za ka iya shiga ka yi zaɓar abubuwa. Bari ku gani, for example nan kuma za ka iya shiga video tutorial idan har ba ka fahimci wani abu ba, da kuma promotion award ga shi nan shi ma za ku iya abun nan ɗinsa. To shi kenan. Yanzu na farko za mu iya yin aikin, bari ku ga in nuna muku yanda ake shi wannan abun. Na farko za ka danna wajen Facebook ɗin nan, idan zaɓa za ka yi ga Facebook nan, ga TikTok, ga kuma YouTube. To mu bari mu zaɓi Facebook, mun danna Facebook. Mun danna Facebook sai ka yi selecting ɗin BP ɗinka. BP sai ka yi abun nan ɗin BIP ɗinka. Ka ga mu 0 suka ba mu, za mu danna daily tax sau 2. Idan kuma ka yi register ga shi nan BIP 1, za ka yi daily tax sau 3. Shi kuma wannan BIP 2 daily tax sau 5. BIP 3 daily tax sau 10. Sai ga shi wannan sau 20, wannan sau 40. To a haka wannan tsari yake. To the first tunda mu mai BIP 0 za mu yi, sai mu danna BIP 0. Muna danna BIP 0 zai kawo mu haka. Ga shi nan inda za su yi pay ɗin mutum. To the first kawai za ka danna pending receiving. Kana danna receiving, kun gani mun danna receiving ya sa success. Ga shi nan ya ce receiving ya yi wannan kalar. To sai ka kuma ƙara dannawa sau 2 kawai za ka yi. Kana dannawa ga shi ya yi. To first sai mu fito mu yi back. Muna yin back sai mu zo wajen inda aka danna tax ɗin nan, sai ka danna. Kana danna tax zai kawo mu haka. To kun ga yanda shi wannan abu yake, kamar insumi haka yake wannan abu. Sai za ka zo wajen daidai wajen video a open the link, sai ka danna open the link ɗin nan.
ya fara searching za ka yi back, ba mu danna daidai ba ne ba, daidai open zone ɗin za mu danna, muna dannawa ga shi sai ya kawo mu wajen Facebook, sai ka danna Facebook, kana danna Facebook zai zo wajen kan bidiyon abun. Yawwa kun gani ya zo kan bidiyo, yana zuwa kan bidiyo za ka danna liking sai ka ɗan buɗe bidiyon, kana ɗan buɗe bidiyon sai ka yi screenshot. Yawwa kana yin screenshot sai ka yi back, ka dawo ka yi minimizing sai ka danna shi wannan abu namu, kana dannawa sai ka zo daidai kan nan gurin wajen ɗan hoton nan, kar ka danna submitting tukun ba ka ɗora hoto ba, sai ka danna shi, kana danna shi zai zo mana kan wannan hotuna sai ka zo wajen nan ka danna shi, kana zuwa nan gurin sai ka je ka zaɓo, kana zaɓowa ga shi yana uploading, to ga shi nan ya yi uploading, kawai sai ka zo wajen submitting nan gurin sai ka zo ka danna submitting, kana danna submitting shi kenan ya yi. To shi ma wannan haka za mu bi a yi shi, bari ku ga mu danna shi. Yawwa kun gani mun gama gaba ɗaya, mun riga mun gama shi, to sai mu zo wajen nan gurin my ɗin nan, muna zuwa wajen my za mu danna, kun ga har an biya mu kuɗin ɗaya, yanzu saura ɗaya. To yanzu an riga an biya mu kuɗin ɗaya, to bari mu shiga wajen BP ɗin nan na ƙasa, BP ɗin nan sai mu shige shi, muna shigar shi ga shi mun shige shi, to mun shige shi kun ga yanayin yanda shi tsarin BP ɗin yake. To ta inda za ka gyara shi tsarin BP ɗin, za ka zo ga shi nan an sa mana BIP 0 shi ne namu free tax sau biyu, shi kuma wannan BIP 1 za ka sa 3,000 kana tax sau uku, za su na ba ka 50-50 ina tunanin sau uku 150. Gaba ɗaya dai ga shi nan sun faɗa everyone 450. To a haka yake ga shi nan na 10,000 na 20,000. To daman da ƙarami akan farawa, ga na 3,000 nan na masu ƙaramin ƙarfi, ga kuma na 10,000. To a haka wannan abu yake. To sai mutum ya danna shi, mu gwada kamar na 3,000. Muna danna na 3,000 ga shi nan ya yi submitting, to directly za ka danna wajen pay ɗin nan, sai ka danna shi, kana danna shi ga shi nan ya kawo 3,700 menene za ka yi wai adding suke nufi, to sai ka danna 3,000, sai ka zo za ka sa full name ɗinka, ga shi nan full name, account number, CVV na bayan ATM ɗinka, sai expire month, sai expire year, sai email address. Kana dannawa sai ka danna ka yi adding ɗinka. In sha Allah za mu kawo muku bidiyo na yin adding ɗin sai ku gani yanda ake adding ɗin. Yawwa, amma kafin nan kowa dai ya rinsa ya fara na free ɗin tukun. Yawwa, sannan sai profit ɗin nan, profit bari mu danna shi mu gani. Okay, nan profit yanayin tsare-tsaren abubuwan ne da BP 1 da kuɗin da ake samu, ga shi nan sun faɗa, za ka gani wajen nan gurin idan ka karanta shi, ga shi nan za ka na samun naira 50 sau biyu naira 100 kenan, 100 per month za ka samu 3K kenan. Income annual income gaba ɗaya 36,000 za ka samu. Shi kuma na BP 1 za ka sa 3,000 kana yin tax sau uku naira 50-50 sau uku 150 per month, 4,500.
abun nan manual kuma income gashi nan 5,400, 54,000 zan ce. Yauwa to haka wannan abubuwa yake gashi nan, haka tsarin yake. Sai ka zo wajen my ɗin nan, kana zuwa wajen my ɗin kun ga yanzu sun riga sun biya ni naira 100 da na yi yanzun nan, to kun gani. Sai ka yo ƙasa, kana zuwa ƙasa za ka zo wajen nan gurin personal information. Personal information kana danna shi zai kawo ka haka, ga wajen mobile number da muka yi registration da ita, ga kuma nan gurin za ka zo ka yi selecting ɗin card da kuma menene gashi nan dai har da abun nan found passport. Duk na san kun san wannan tunda kun yi na baya. Yauwa za mu zo mu danna adding card gashi nan. Muna danna adding card zai ce ka danna auto, kana dannawa zai gaya maka enter your real name. For example bari mu sa Usman Y Musa. Kun gani mun sa sai mu submitting. Muna submitting zai sa mana normal yayi. Yana cewa yayi sai ka yi back. Kana yin back gashi nan Usman Y Musa ya kawo ka sa bank account number sai kuma bank name. Za ka danna wajen bank name gashi nan kowane banki akwai Access Bank, Eco Bank, Fidelity Bank, First Bank, First City, abun nan Monument Bank and GT Bank, Keystone Bank, Stanbic IBTC Bank, Sterling Bank ga su nan gaba ɗaya. Suntrust, Union, menene Wema, Zenith. To ga su nan sai ka zaɓi bankin ka. In ka zaɓi banki haka sai ka sa account number bankin shikenan. Ya yi successfully adding zai yi kyau. To shikenan ba da mun riga mun yi adding ɗin na banki a wani ba, da sai mu sa muku na wani bankin mu gwada muku. Amma bari mu wuce ai normal ne. Yauwa sai new money code menene gashi nan kawai za ka sa passport ɗinka na abun nan na transfer kuɗinka idan ka tara. Za ka ƙirƙiri passport guda 6, 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6. Kawai sai ka danna submitting. Kana danna submitting ka gani mun ƙirƙira successfully yayi. Shikenan abin da ya rage daman ka saita wannan banki da komai da komai. Shikenan sai ka yo back. To directly za ka iya withdrawal, su minimal withdrawal naira 100 nan ma za ka iya withdrawal ɗinta don na gwada withdrawal in sha Allahu zuwa gobe zai zo. Sai in testimony ne mu so muke mu gwada shi tukun mu gani. Yanzu kowa dai ya fara na free ya fara yi tukun. In sha Allahu za mu yi bidiyon upgrading sai mu yi upgrading sai kowa ya upgrading. To sai withdrawal gashi inda za ka danna, kana danna withdrawal zai zo. Abin da ya sa ba zai zo ba mu yi selecting ɗin banki ba. Muna yi kaga zai kawo mu nan gurin. Yauwa idan recharging ɗin nan da za ka yi wanda za ka fito da kuɗi ko wani abu gashi ta inda za ka je ka yi nan ma. To za mu yi back. Sai referral team kenan. Inviting gashi nan kai inviting gaskiya dai ban san nawa ne suke bayarwa a inviting ba idan ka kawo mutum ɗaya ban sani ba. Sai dai kawai yanda aka gani ɗin tunda ba a daɗe da launching ɗin wannan abu ba. To shikenan a haka wannan abu yake. Ga wajen downloading application na san ba yau gashi nan ya fara mana ma downloading ɗin shi application ɗin. Shi wannan abun nan in za ka ɗauko gashi. In ka danna detail. Gashi nan yana ɗaukowa za mu yi back. Yauwa to haka wannan abu yake. Ku kasance da wannan channel ɗin tamu mai albarka domin kawo muku sababbin tutorial. Mun gode mu haɗu a tutorial na gaba.